Sinadarin soyayya ta nake ce na baiwa, masoyiya ta zo dawo kada ki gazawa. Sinadarin soyayya ta kai ne na baiwa, taho masoyi zo dawo kar kai gazawa. A gaskiya zancen nan ya shige zuciya zauna, mai albashir zan yi ma zan kiraye ka angona. Idan gari ya waye ka zo ka gaisar iyayena, sai a kai bai ko gidan ku kowa ya yo shaidawa. A gaskiya zancen nan ya faranta cikin raina, yiwuwa ta yaye tun da kince kina yi na. Zahiri yanzu nan fara'a ta ko zan nuna, shakuwar mu dole mutane su yabawa. Sinadarin soyayya ta kai ne na baiwa, taho masoyi zo dawo kar kai gazawa. Sinadarin soyayya ta kai ne na baiwa, taho masoyi zo dawo kar kai gazawa. Sinadarin soyayya ta nake ce na baiwa, masoyiya ta zo dawo kada ki gazawa. Taho da sauri sahibu dan kwa zuciya ka kama, kaiwa maza shan sahibu kai zan kirawo mai kima. Ka zama gwani a gare ni dan kwa ka zarce in garma, balliya ta ni dan kai nake kai yabawa. Da sannu za mu kaɗai ta ne da ke a faruwa, shiri na makar da ki furta ki zama rufewa mai suna. Hakan zan ji daɗi zuciya ta ba ta yin gona, na ba ki zuciya ajiya sai ki wadon kewa. Juyo masoyi kai fara'a a duniya banda kamar ka, nishaɗin ka ni shi ne ke cire min dukan wata shakka. Na amince ma domin abuna ku ka zama dirka, da daɗi da ba daɗi ni gidanka nan zan zaunawa. If I catch this guy, wallahi, you go not say. Makarantar ƙauye. Dukanki kin fita break na ji wani yayi fada. Dukanki ce zai duka. Kin ga ni guguwa ce. Makarantar ƙauye. Ga wani sabo daga kamfanin da ke kawo muku fina-finai iri-iri. H-Ba Wasa Nigeria Limited ke gabatar muku da wannan wasan barkwancin wato Makarantar ƙauye. Me za ka rika mana? Wanga da kafirci anan. Ranka dade, I say nothing to say. Ka koma dan ubanka. Dan jan uba, dan jakar uba. Makarantar ƙauye. Wane ne zai iya rubuta wannan a? Ko ya ki zo. Ke da hankalinki haka na rubuta na. Hai, shi da ke God. Na sai ki fada sunan kare da turanci. Babanmu baya yin turanci. Shi yasa nake so in tuno. Kare? Carrot. Shut up! 1, 2, 1, 2, kick it.
makarantar ƙauye. Aka ce ilimi shine gishirin zaman duniya, wanda aka sin shi kuwa sai an yi ladama. Tirka irin wadda Lamiyo ke tifkawa a cikin wannan shiri makarantar ƙauye. Abin sai ka gani, shagwaba, karambani, kankamba, iya yi, rashin kunya, sai dai ga kaifin basira. Lamiyo sangartacciya 'yar babanta, makarantar ƙauye. Idan na je gida bai sami masu a wurin, to wallahi kai ki tabbata sai ki mutu. Yawa ku tsaya. Lalacin ku ba ku san yan mai gari ba ce? Malam ba yana zuwa da mashin ba? Yau malam na nan yana faman shan tura mashin. Makarantar ƙauye. Wannan shiri ya hada da 'yan wasa kamar haka: Ahmad Aliyu Tage, Abdulsalam Obinna, Yado Yabanya, Umar Bigi Zaria, sai Shakuri Kundim, Samira Abubakar a matsayin Lamiyo. Ci gaban shiri Malam Musa Isa, labari bin Sa'id Abu Sa'id. Lamiyo mai rabawa kowa aiki, dan kuwa ta raba kowa ya kwasa. Shiryawa Honorable Hamisu Bawasa, mataimakiyar mai bada umarni Hajiya Fatima Lamat, bada umarni Dukko Yakubu. Makarantar ƙauye yana nan tafe.